ku danna subscribe sannan ku danna alamar karara domin samun sababbin shirye-shiryen mu na shugaba TV. Dole mu ji ba dariya dan wanda muke so ya rabu da mu, amma ba akan wanda ya yaudare mu ba. Rasa abinda muke muradi nufi ne cewa rabon mu yana ta can wani wajen yana neman mu. Dan wai mun fada soyayya ba mun rasa soyayya bane.